Masu saurare Assalamu alaikum da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta talata za a ji cewa Iran ta ce tana da ƙwarin gwiwa abokan hulɗata na kasuwanci za su ci gaba da mu'amala da ita duk da matakin Amurka na baya-bayan na mayar da ita saniyar ware. Ana ci gaba da nuna damuwa kan yiwuwar Haiti ta iya gudanar da zaɓe a shekarar nan bayan wani sabon kisan jama'a mai yawa da 'yan daba suka yi. A Najeriya wasu ƙungiyoyin arewacin ƙasar na nuna rashin jin daɗin su kan kwamitin yaƙin neman zaben shugaban ƙasa na jam'iyyar APC da cewa an mayar da arewacin ƙasar tamkar a ci moriyar ganga a yada kore. Babu wata laya da mutum zai iya yi a ƙasar nan ya ci zaben shugaban ƙasa ba tare da arewa ba. Mafi yawan mutanen da ke cikin wannan list ɗin 'yan arewa ne. Yanzu ana gama zaben duk waɗannan mutanen da aka sa cikin list ɗin nan to zaka je kuma ka neme su ka rasa su cikin gwamnati. Har wa yau a Najeriya bayan da tsohon gwamnan Gombe Danjuma Goje ya rasa takarar koma sanata wasu ke cewa tsohon kwamishinansa kuma gwamnan jihar a yanzu Inuwa ya yi masa ritaya daga siyasa. Gojen ya bara. Ba Inuwa ne mu ritaya a siyasa ba. Allah ne ya sa ba zan yi wannan al'amari ba. Ya kafin Inuwa ma na sa dan kombo. Allah ya ba shi gwamna amma sanadina. Shi ma Inuwa Allah ya ba shi gwamna sanadina. Bai sai mu ritaya ba in Allah bai yarda ba. To a jamhuriyar Nijar gwamnatin sojin kasar ta baiwa kamfanonin cikin gida guda biyu lasisin haƙar uranium da zumar gudanar da ayyukan samar da ma'adanai ƙarƙashin ikon ƙasar. Lalle ma'adanai za su mana amfani fiye da wancan lokacin da turawa suke hudda shi. To za a ji waɗannan da ma wasu rahotannin ashirin da ni Muhammad Anur Muhammad zan gabatar. Bari mu fara da labaran duniya. Masu saurare Assalamu alaikum barkamu da saduwa a wannan shiri na hantsi na talata wanda a cikinsa za a ji cewa Iran ta ce tana da ƙwarin gwiwa abokan hulɗarta na kasuwanci za su ci gaba da mu'amala da ita duk da matakin Amurka na baya-bayan na mayar da ita saniyar ware. Ana ci gaba da nuna damuwa kan yiwuwar Haiti ta iya gudanar da zaɓe a shekarar nan bayan wani sabon kisan jama'a mai yawa da 'yan daba suka yi. Hukumar da ke sa ido kan mu'amalar kuɗi ta Najeriya ta yi gargaɗi kan yadda ta ce masu ɗaukar nauyin ta'addanci na amfani da sunayen mutane da suka mutu da waɗanda suke raye wajen buɗe asusun banki da kuma layukan waya, abinda wasu masana tsaro ke cewa hukumar ce ya kamata ta tashi tsaye. Hukumar ita NIMSI ta yi kokari inganta ko kuma ta haɓaka yadda take ɗaukan bayanai na 'yan ƙasa ta tilasta musu tabbatar da cewa suna yin abin da ya kamata. A haka kuma wayannan ɓangarori wayanda suke bayar da layi na waya wato GSM kenan. To za a ji wannan da ma wasu rahotannin a cikin shirin da ni Muhammad Anur Muhammad zan gabatar. Bari mu fara da labaran duniya. Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku je Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Agaji ta Red Cross sun yi gargaɗin duniya na cikin haɗarin yalwar makamai masu haɗarin kashe ɗan adam. Dubban 'yan ƙabilar Rohingya da ke gudun hijira a sansanonin Bangladesh sun yi zanga-zanga kan a inganta musu yanayin inda suke zaune. A Najeriya kuwa ƙungiyar Amnesty International ta yi kira ga gwamnati ta yi mai yiwuwa domin ceto masallatan da aka sace a jihar Neja. Ya kamata gwamnati ta yi wa Allah ta yi wa annabi ta ɗauki matakai na gaggawa na ganin cewa an kukuto waɗannan mutane kusan 80 da suke hannun waɗannan 'yan bindiga, sannan a yi bincike a gano suwaye waɗannan mutane me yasa suke kai wa wurin ibada hari. Yayin da kuma ake bikin ranar haihuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malamai na jan hankali kan su yi koyi da kyawawan halayen fiyayyen halitta. Allah ya yi rayuwarsa tun ina ƙarami cewar mutumin kirki ne na ƙarshe har ita yi zama saurayi tsakanin ina shekara 25 zuwa 35 sai da duk Makka aka yadda cewa babu ɗan kirki irinsa. Tama bari mu fara da labaran duniya.
Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya. A cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku je kasar Canada ta ƙara tsananta yakin kasuwanci tsakaninta da Amurka. Kasashen Iran da Oman sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa ta amincewa da buƙatar barin jiragen wucewa ta mashigar Hormuz. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa hukumomin tsaron ƙasar umarnin ƙaddamar da aikin ceton waɗanda 'yan bindiga suka sace a jihar Neja. Masana sha'anin tsaro a Najeriya kuwa sun fara tsokaci kan horon da sojin Amurka ke baiwa na Najeriya kan dabarun yaƙi, inda suka ce abu ne mai kyau. So ci gaba ne da wannan tsari da ake na taimakon da su sojojin Amerika za su yi ma sojojin Najeriya a inda suka nuna cewa suna da bukata. Wato har da ma yadda idan kamar soja ya je wuri da babu ruwa ya zai ɗauki ruwa mara tsafta ya gyara shi ya zama ruwan da zai sha. Amma kafin rahotannin bari mu fara da labaran duniya. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Jama'a barkanmu da warhaka da fatan kun waye gari cikin ƙoshin lafiya. A cikin shirin safen tare da ni Zaharuddin Umar Dutsen Kura za ku ji a Kano, Najeriya. Dubban mutane sun kwana a masallatai da sauran wuraren ibada jiya da daddare domin murnar zuwan wannan rana ta yau ranar 12 ga watan Rabiu Awwal, ranar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A Najeriya, masunta a yankin Niger Delta kuma sun ƙara sabunta buƙatar su ta neman bayar da wato a basu diya na dala biliyan 1 kan lalata wato yankin su da wato harkoki na man fetur su kai. Sannan za ku ji tsangwamar jama'a shafukan sada zumunta ta fara barazana ga 'yancin faɗin albarkacin baki na masu amfani da shafukan a ƙasar Togo. Akwai wasu rahotannin da muka yi muku tanadi, to amma zan fara muku da labarai. DW labarun duniya. Iran ta yi barazanar mayar da martani mai raɗaɗi kan sabbin takunkuman Amurka. Guguwa mai ƙarfi ta jikata mutane 40 a Faransa. Samuel Eto'o ya kare shugaban FIFA Infantino. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraro barkamu da warhaka, Raijana Munir Yahaya ce ke farin cikin kasancewa tare da ku a zango na biyu na yada shirye-shiryen sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. A jerin abubuwan da muka tanadar muku za a ji cewa takaddama ta kaure a Najeriya biyo bayan gudunmuwar naira miliyan 600 da wasu jami'an gwamnati suka baiwa kungiyar Izala ta Jibwis. A jamhuriyar Nijar kuwa ɗaliban jami'a na koyar da ɗaliban firamare da sakandare kyauta a wannan lokaci na hutun makaranta. Yankin Sahel a halin yanzu na ɗaya daga cikin cibiyoyin ta'addanci mafi muni a duniya. Wannan duk za su zo muku bayan an sha labaran duniya tare da Khadija Ahmed Rufa'i. DW labarun duniya. Rasha ta yi watsi da zargin Faransa kan kai hare-haren intanet. Mataimakin shugaban kasar Tanzania ya yi murabus. 'Yan gudun hijirar Rohingya sun gudanar da zanga-zanga kan mummunan yanayi a sansanonin Bangladesh. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Barkanmu da warhaka, Raijana Munir Yahaya ce ke farin cikin kasancewa tare da ku a zango na uku na yada shirye-shiryenmu daga nan sashen Hausa na DW a birnin Bonn na tarayyar Jamus. A jerin abubuwan da muka tanadar muku za a ji cewa a Najeriya hatsaniya ya kaure a ciki da wajen jam'iyyar APC mai mulki kan suna da tasirin waɗanda aka naɗa za su jagoranci yakin neman zaben jam'iyyar a 2027. Kamar na fuskantar babban kalubale wajen tattara kudaden haraji yayin da gwamnatin kasar ke tsananin bukatar kudaden gudanar da ayyukan raya ƙasa. Shin waɗanne dalilai ne ke hana ƙasashen nahiyar Afirka samar da ingantattun tsarin karɓar haraji? Wannan zai kasance jigon rahotanninmu a yau.
A Nijar fiye da yara ɗalibai 500 ne 'yan makarantun firamare da sakandare suka ci moriyar tsarin karatu kyauta a wannan lokaci na dogon hutu daga ƙungiyar ɗaliban jami'a a Yamai. Waɗannan da ma wasu ƙarin rahotanni za su zo bayan an sha labaran duniya tare da Khadija Ahmad Rufai. DW Labarun duniya. Isra'ila ta fara korar mutanen cibiyar horar da sana'o'i ta UNRWA a gabashin Kudus. Canada ta sanar da ƙarin haraji kan kayayyakin Amurka a matsayin ramuwar gayya. Jam'iyyun adawa a Togo sun haɗa kai domin ƙalubalantar sauyin kundin tsarin mulki. Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 22 da 25. Rukayya Abba Kabara. Mai sauraro barkamu da asbahin wannan rana da fatan mun waye gari cikin koshin lafiya ga kanin labarin da muke tafa da su. A Najeriya ana ci gaba da jiran tsammanin mutane 600 da 'yan bindiga suka sace a jihar Nijar. Kasashen Uganda da Burundi sun amince da tura sojoji cikin rundunar tsaron ƙasa da ƙasa da za ta yi aiki a Gaza. Al'ummar musulmi a duniya na bikin zagayowar Maulidi a yau. To madalla yanzu ga labarin bi da bi. Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 22 da 25. Rukayya Abba Kabara. Mai sauraro barkama da sake kasancewa tare da fatan mun waye gari cikin koshin lafiya ga kanin labarin da muke tafa da su. A Najeriya malaman addini sun jaddada buƙatar ba su damar tsoma baki kan sha'anin tafiyar da ƙasa. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da mayakan M23 sun amince da wani daftari da za a bi don samar da yarjejeniyar zaman lafiya a tsakanin su. Amurka ta cire Siriya daga jerin ƙasashen da ake zargi da ɗaukar nauyin ta'addanci. Madalla yanzu ga labarin kamar yadda suke. Biyar daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 19. Ahmad Abba. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Wani rahoto ya bayyana yadda matatar Dangote ta ɗaga likafar Najeriya wajen ninka man fetur da ƙasar ke fitarwa zuwa ƙetare. Uganda ta zama ƙasar Afirka ta farko da ta amince da tura dakarunta cikin sabuwar rundunar tabbatar da zaman lafiya a Gaza. Yau wasu musulmai a sassan duniya ke bikin ranar Maulidi domin tunawa da haihuwar fihayyen halitta Annabi Muhammadu wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi. To ga cikakkun labaran duniya. Masu sauraro barkamu da warhaka, kuna tare da sashen Hausa na gidan rediyon kasar Sin a halin yanzu. Sai a kasance tare da mu domin jin shirye-shiryenmu. Za mu fara da labaru sannan shirye-shiryen masu farin jini su biyo baya. Yanzu sai a gyara zama a sha labaran tare da ni Fa'iza Muhammad Mustapha da farko ga kanansu. An kaddamar da dandalin tattaunawa karo na 3 tsakanin sassan Sin da na Amurka a birnin Beijing. Shugabannin kiwon lafiya na Afirka sun yi kiran samun babban wakilcin nahiyar wajen sake fasalin tsarin kiwon lafiya na duniya. An gudanar da taron farko da Majalisar Dokokin Kasashen AES a Yamai. Yanzu ga labaran dalla-dalla daga nan sashen Hausa na gidan rediyon kasar Sin. Kuna tare ne da tashar CRI